Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na ba maraya sai rago. Kamar yadda yake al'adar shirin, muna kawo muku sana'o'i na gargajiya sababbi ko kuma wanda zamani ya shigo da su, ko kuma na asal wanda bahaushe aka san shi da su. A wannan karo kuma mun kawo muku wata sabuwar sana'a ne wacce ita ma zamani ne ya kawo ta. Mun kawo muku wata sabuwar sana'a. A cikin sana'o'i da dama za ku yi mamakin yadda za ku ga wannan sana'a, kuma wannan sana'a ce wadda masu yinta suna cin halak iya didi gwargwado. Abinda nake nufi da suna cin halak, wai ba wahalar sana'a ce yasa na ce muku suna cin halak ba, a'a yanda yanayin sana'a yake gaskiya a iya tunani na halak suke ce, in har akan kadai suka tsaya ba su cutar da dan uwansu wanda yake tare da su ko mai sana'a dan uwansu ba. Wannan sana'a ce wannan sana'a dai ba wata sana'a bace illa jaribola. Duk abin da kuka gani mai jaribola yana yi ko kuma yana gudanarwa na cikin sana'ar, abu ne wanda al'umma suka gama amfani da shi, suke neman kai da shi. Allah ya taimake su, watakila aka zo aka ɗiba aka je aka zubar a shara, to wannan wanda aka zubar din shi kuma a lokacin jarinsa ya samu, a lokacin jarinsa ya kankama, a lokacin shi kuma zai kokari iyayen da zai iya ya haɓaka jarinsa don ya samu shi ma ya rufa wa kansa asiri. Wannan harka ta jari bola harka ce ne matuƙar wahala. Mutane suna kallon mutanen nan masu harkar jari bola 'yan iska ko barayi ko wanda ba su da wata tartibiyar sana'a ta yi, to amma idan ka shiga cikinta, ka nutsa cikinta, kai mata duba na tsanaki, za ka tabbatar da abin da nake gaya maka gaskiya ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, kan cika ku da surutu, bara mu tabbatar da magana ta da ji daga bakin ciyaman na kwakwaci dumping refuse wanda take a refuse wanda take a nan, ban iya ma faɗa sosai ba tunda ni dai hausa na iya, wadda take nan cikin jihar kanan daban Najeriya. Saboda haka bara mu ji daga bakin ciyaman yadda wannan sana'a take, kuma da yadda ta rufa masa asiri, da yadda yake gudanar da ita, da yadda kuma yake cewar ya ci halak din kamar yadda na gaya muku. Sai ku ci gaba da mu don mu kawo muku wannan abu mai amfani. Sha kallo lafiya. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Ni dai sunana Adamu Muhammad. Na yi makaranta firamare a Sheshe, na yi secondary a Tudun Murtala, to Allah ya sa dai ban kammala ba, amma na haƙura na shigo sana'ar bola. Ni ne ciyaman ɗin kwakwaci dumping. Ina sana'ar harkar gwangwan robobi da ƙarafuna, da abin da ya samu da shi muke aiki. Ina da aure, mata na 2, 'ya'yana 7. To na fara harkar bola dai tun 97, kuma abin da yasa na fara harkar bola, na yi sana'o'i da yawa, amma kuma na ga gaskiya babu sana'ar da mutum yake zaman kansa kamar yi sana'ar bola. Ka ga dama za ka fito anytime, duk lokacin da ka ga dama, kuma kana da lokacin tashi na kanka. Saboda an ka ce za ka yi sana'a a ƙarƙashin wuni, to dole sai ya baka time din zuwa da time din tashi. Shi sa nake ganin to wannan ita ce sana'ar da zan yi, ni nake da time na kaina. In na tashi zan zo da wuri, zan je makaranta, an na tashi daga nan zan iya zuwa wata sana'ar bayan wannan. Shine dalilin da yasa na ga wannan sana'ar ita na fi amincewa da in yi. So abin da ya bani sha'awa da sana'ar bola, akwai sirri da yawa a cikinta wanda yake ciki shi ya sani, kuma jama'a da yawa suna rena ta, ana kallon mai yin ta ɓarawo, ɗan iska, ɗan shaye-shaye. To ni kuma na ga da na shige ta, sana'a ce mai sirri wacce take da albarka. Zai wuya a unguwa ka je gidanku, a gidanku in kun kai ku 5 sai ka samu mai sana'a irin tamu, amma kuma in ba kai ka shiga ba, duk sirrin da zai gaya ma ba za ka iya sani ba, saboda akwai wani sirri da yake ciki wanda he mai yi ne sani. To da wannan sana'ar bola alhamdulillah, ai ina ganin akwai abin da ya fi ɗaura zani. Ai muna ganin mu ta mana abin da ya wuce ma ɗaura zani. Ta sa mana riga, ta sa mana wando, ta sa mana takalmi, ta sa mana hula. Dan da ita na yi mahalli da ita, na samu iyali da ita, kuma duk abin da mutum zai na bukatun kansa ni ma zan iya yi da ita, alhamdulillah. Sana'ar da yi da ita, na yi gida, na yi aure da ita,
kuma a takaice ina da 'ya'ya wanda sun kai 7 wanda duk da wannan sana'a kuma ni ban san wata sana'a ba bayan wannan, ita nake yi ita na sani. To don haka mutane su daina yin wa mai harkar bola kallon kamar ba mutum ba. Ina ganin duk mutumin da yake wannan harkar in mutum ya zo ya zauna da shi zai fahimce shi gaba da baya, mutum ne wanda ba ruwansa da ya dau kayan wani. Kuma ina ganin mutane ya kamata su fahimta duk mutumin da yake harkar bola ba zai ma sata ba zai daukan ma kayanka ba, saboda mutumin da ya yarda da he ka je abin da baka so ka zubar ka zo shi ya dauka sannan ya amfani da shi. Ina ganin mutane ya kamata su gane in dai har mutum zai sata ba zai zo ya zauna a bola ba. Kuma wanda suke kallon mutane suna zuwa suna dauke a masu harkar bola, wannan sun shiga sana'an ne don su bata ta, ba harkar ce a gabansu ba. Za ga wani dare yayi zai tafi zai je satarsa, wani da wannan kayan bola zai amfani da damar sana a yadda da shi ya shiga waje ya je zamba a ciki. Amma inda mutum harkar bola yake, gaskiya ina ganin ba jarumi ma irinsa, tunda akwai wanda in ka bashi kuɗi ya zo ya hau bolan nan ma ba zai iya ba, ya zo ya wuce ta wajen ma ba zai iya ba. Mu ko gashi muna ganin ko likita ne muka je muka kwanta a asibiti da wanda yake kwance a esin, ina ganin ba zai fi mu lafiya ba. Abin da yake burge ni da wannan sana'a, kadan gari ya waye ba he ka tanadi wani kuɗi jari ba, saboda in ka fito baka da ko sisi za ka fito jarinka dai buhunka, za ka zo ka rike buhunka ka zo ka shigo ba tare da ko sisi ba. Amma Allah ya daga lokacin da za ka tashi, ko mutumin da ya je kasuwa ya je buɗe rumfa in dai a ƙarshen wani yake ba zai fi ka samu ba. To sai kuma abin da yake bani takaici game da wannan sana'ar, kowanne mutum sai ya ringa kyamatar wai don mutum iya harkar bola. Kuma ina ganin wannan ba abu bane mai tsari, saboda a waje na ni da kaina na gani yaro ya je shan ruwa a randa saboda wai dan bola ne, wai aka ki barin sa ya sha ruwan. To su suna tunanin dan bola ba mutum bane ba. Sai kuma na uku, abinda yake burge ni a game da sana'ar, duk ina ganin duk a sana'ar duniya ba wanda ya kai mutum halak, saboda sai ka tattara ka zo ka biya an kawo an zubar, mu kuma a lokacin za mu zo mu kuma mu tsinta mu gyara mu siyar. So akwai wata rana da farkon shigowa wannan sana'a, ni ina ganin ba zan iya manta da ranar nan ba, saboda ranar na fito da 'yan kuɗaɗe ba su kai sun kawo ba, amma na yi kasuwanci na samu alheri gwaggwaba sosai, saboda ko da yaushe ina alfahari da wannan ranar. Kuma in na tuna ranar ina kasance mai godiya, ina godiya Allah game da wannan rana, abin da ya faru kuma ni kwata-kwata ba zan iya manta ba. Kalubale dai shine baya wuce a zo a ce bola an ƙona ta ko an sa mata wuta, to kaga an sa mata wuta ba abin da mutum zai zo ya ɗauka. Kuma ina ganin kirana dai a nan, ina kiran masu sana'ar jari bola da su ji tsoron Allah, kar a baka amana ka ci. Kuma ba ma so mutum ya shiga sana'ar nan ya je ya bata mana suna, don mafi yawanci akwai masu haka. Amma kuma ya kamata jama'a su ji tsoron Allah, su ringa mana uzuri, suna mana kallon mu duka barayi ne. To ya kamata mutane su sani kowace sana'a akwai na gari akwai gurɓatacce. To yanda dai aka yi na zama ciyaman ɗin kwakwaci dumping abu ne mai cike da sarƙaƙiya, saboda a lokacin duk 'yan sandan da suka zo, daga an zo ga mutum a fararen kaya, daga ya zo an ce waye ciyaman, kana cewa kai na ciyaman sai a kama ka a ce ai kun zo kun tara barayi. To idan aka gane haka, kowa da an zo an ce ina ciyaman sai a yi shiru, daga an zo an ce ina ciyaman sai a yi shiru. To shine ni kuma na ga to ai wannan wani goyon baya muke bayarwa na dan a zo a yaƙe mu. Shine da aka zo aka ƙara cewa ina ciyaman sai na miƙe na ce ni ne ciyaman, aka ce in zo. To shine dalilin haka dai na zama ciyaman. So akalla dai a nan kwakwaci dumping size muna da membobi wanda suke cin abinci a nan, wanda rubutattu ma muna da mutane 100 sun kai 300, adadi sun kai mutane 300, banda kuma masu zuwa daga wani waje su zo su ma su dan nema abin da suka nema su tafi, banda 'yan makaranta masu zuwa makaranta lokaci yayi su tafi makaranta, ranar da ba makaranta su zo. To bangarori dai a wannan masana'anta tamu muna da bangaren 'yan roba, 'yan karfe, 'yan kwali, 'yan leda. Ina ganin a takaice iya wa'annan. Akwai bangaren masu tara aluminium, akwai masu tara digi, akwai masu tara takalmi na danko, akwai kuma masu tara takalmi na soso, akwai masu tara fashashshiyar kwalba.
ina ganin muna da adadin wayannan, kuma duk dai abin da dai za a kawo a bolan nan to muna da mai ɗibansa, hatta su ƙashi duk akwai masu ɗauka. Ina amfani da wannan dama na jajantawa ga 'yan kasuwanmu na jihar Kano wanda suka sami ibtila'i na gobara. Allah Ubangiji ya mai musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai musu da fiye da abin da suka rasa. To a matsayina na shugaban kwakwaci, ciyaman na dumping size, da matsayina da membobi na, muna taya 'yan uwanmu 'yan kasuwar jihar Kano da wanda suka game da ibtila'i na gobara. Allah Ubangiji ya mayar musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya mayar musu da abin da suka rasa fiye da abin da ma suka rasa. Allah Ubangiji ya mayar musu da alkhairi. A fatan kasar mu Allah Ubangiji ya bamu dawwammamen zaman lafiya. Shugabanninmu da muka zaba Allah Ubangiji ya ba su ikon su mana adalci, su mana abin da muke so, kuma Allah Ubangiji ya ba su ikon alkawarin da suka yi mana na za su yi mana. Allah Ubangiji ka ba su ikon cika wannan alkawari da suka dauka. Salamu alaikum jama'a, ni ne Shatima Zakari Umar wanda aka fi sani da Shatima. Na taso a unguwar Yakasai, na yi makaranta Kurma Primary School, na tafi Jar Ƙasa na yi Junior Secondary School, sannan na gama a Sabuwar Kofa. To da ina aikin shoemaker, wato aikin takalmi kenan, ina haɗa sabo kuma ina yin gyara. To da yake a cikin harkar da nake yi gaskiya ba ni da cikakken kwastoma, shi isa na dawo harkar bola. Abin da ya ja ra'ayina na dawo harkar bola, shi harkar takalmi da nake a gaskiya ba ni da cikakken kwastoma, wanda idan na haɗa zai tafi a lokaci ɗaya. Shi kuma harkar bola kuma na data ne saboda an fi samu a cikinta gaskiya, kuma ita ba lallai a ce ka kasa kuma baka samu ba a lokacin da kake so. Abin da ya ja ra'ayi na bugu da ƙari kuma bani da cikakken jari. Ni bola ɓarin da nake a gaskiya, ni in na hau kan bola duk abin da na san yana da riba in na samu na ɗauka za a je a siya, kowane iri ne ni shi nake yi, ba wai na ware ga abin da nake ga abin da nake ba haka nake ba. Abin da ya sa nake bola a nan, to gaskiya bola ta yi min abubuwa da dama. Saboda bola na samu kuɗin da na cika na sai fili, kuma a yanzu haka ina so in fara gini. Duk sitirar da nake sa daga lokacin 2014 zuwa yanzu Allah ya bani na siya na sa, kuma a gida dai abin da ba a rasa ba in na tashi ina kaiwa. Bayan haka kuma duk abin da na bukata ina so ina yi da wannan kuɗin. Alhamdulillah, ba abin da zan ce wa bola sai godiya. Abin da ya sa ni na fara bola gaskiya na jima, da ina jin tun wajen 2007 na fara bola. To amma da ake ina yi ina tsaya, amma lokacin da na fara da na ci gaba da yi har yanzu ban daina ba. 2013 ne. Abin da ya sa kuma da can harkar da na gaya ma nake yi a baya, to gaskiya bani da cikakken jari ne, shi isa na da nan wajen. Naga in na zo dole in Allah yadda Allah zai dafa in samu yadda nake so. Abin da ya sa ni ya ja ra'ayina nake wannan harka, to da akwai wani abokin mu Halifa wanda aka fi sani da ɗan tsuntsu. To yana harkan ne shi, ko da yaushe yana fita. To sai na same shi na tambaye shi, sai ya gabatar min da yadda yake al'amarorinsa a cikin harkar. Sai nake ce mai to shikenan, in Allah yadda ni ma za ka ɗan dinga jana, mu ɗan dinga zuwa muna ɗan samu. Sai ya ɗauke ni muna zuwa muka je kwana ɗaya, muka ga Allah ya buɗa mun samu, muka je na biyu, muka je na uku. To muna zuwa
sai na ga ina samu kawai sai janye ra'ayina. Ita waccan harkar da muke da sai na batta, sai na da wannan ɗin gabaki ɗaya ma dindindin. Inda na fara harkar nan tamu ta bola, da muna ɗaukar buhu ne muna zagaya bola abinda muka samu sai mu kawo auna mana a sallame mu. To daɗin daɗa da ɗahiru mai gidanmu na yanzu kenan, da ya kafa skeli a bayan makarantar kurma, wato jikin gidan sarki kenan, sai muka dawo bola da take kusa da shi ta bayan gidan sarki, muka ci gaba da al'amarorin mu a nan har ta kama mana bola kuma mana iya siyan kaya mu je mu kai kasuwa mu siyar. Idan an kama mana a nan mun siya za mu siyan mai, shi kuma ya je kai kasuwa ya siyar. Kuma a hakan ma ba mu daina yin bola ba, mana hawa mana dan neman abin da muka samu sai mu haɗa mu siyan mai. Zan ce bola sai godiya, tunda idan na je na dawo wanda muke tare da shi, misali kamar abokanai na wanda ba su da aikin yi, su ma suna zuwa dan taimaka musu da abin da ya samu. Kuma daɗin daɗa ma in na je gida ina dan taimaka da wani abun. Sannan bola ta rike ni alhamdulillah, tun daga kan 2013 zuwa yanzu na samu abin da na samu, don duk suturar da nake sa da bola na samu, kuma da bola nake ɗinka na sa. Kuma na rabu da zuwa in ce wane bani daman tun can ainihin zuciyata ba a haka take ba, mace take ba. Ina zuwa duk inda na san zan buga in samu halak ɗina nan nake zuwa. Kuma sai na gani bola gaskiya a cikinta shine da zunzurutun halak, tunda duk abin da gani a bola an wallar an gama amfani da shi kenan, ba a so ba zancen ma a ce wai na wani ne ko na wani ne, a'a ba nan zancen, an riga da an gama da shi an zo an zubar. Mu kuma da ike mun duba haka shine muke zuwa mu dan samu mu haɗa abin da muka haɗa mu kai kasuwa a siya. Na fi ƙarfi a harka wannan ɓangaren takalma da abin da ya ɗan sauwaƙa dai haka dai duka ma na ɗan taɓawa. Kamar ranar zan aka kawo waɗannan kayan abubuwan na haka na bola ɗin nan, nima yana ɗan siya wani karan, nima yanzu an aje, domin akwai waɗanda suke zuwa su zo tambayi ni su ce min akwai, da sai suna samun waje na ɗan siyan musu haka. To ka gani dai ni ainihin dai ni almajiranci na zo nan garin, kuma ina da na ya aure a waɗannan harkokin, ina da yara guda 4, kuma ni mutumin Sokoto ne. Allah ya kawo ni nan garin nake wannan sana'ar. Yanzu a cikin